Abu Aisha ga babban ƙalubale, shin maganganun da sahabban nan suka yi wasu irin maganganu ne, irin na Baffa Hotoro ne da ya ambaci wancan magana ya ɗauki magana mai kaushi ya gaya wa Sheikh Dahiru ya ce mutumin banza wa iyazu billahi ya faɗi akan babban malamin musulunci wanda duniyar musulunci ta yarda da malintansa, ya ce mutumin banza ne da irin kausasan lafazan da ya amfani da shi. Shin haka wancan sahabban suka yi ko a'a sun ba da labari ne game da halin mutum, ko a'a sun yi zagi irin kalmar da ya faɗi? Idan sun yi zagi to shikenan sai Abu Aisha ya zo ya fito da zagi, idan kuma ba su yi zagi ba shikenan sai mu auna mu gani. Sannan abin da ya faɗi shin su ne abin koyi ko a'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne abin koyi, manzon Allah ne abin koyi? To kuma hadisi ya zo game da hanin zagin mamata, su suka dinga kawo wannan hadisan akan abin da ya shafi babban malamin su na dan dutsen tashi. To kaga ashe wannan na Abu Aisha wanda shi ke mallakar Al-Furqan yayi wata bayani da ke nuna kamar goyon bayan malamin su ko kuma wace dan aqidar su wanda ake cewa Baffa Hotoro sakamakon cin zarafi da maganganu da ya faɗi akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Zamu karanta abinda wato shi Abu Aisha ya faɗi, wato Abu Aisha wanda za ga a Facebook ɗinsa ya sa Abu Aisha Abubakar Zubairu wanda ya wallafa, wanda yake maganganu da ke ɗauke da nuna goyon bayan babban malamin su dan aqidar su Baffa Hotoro, wanda a ƙarƙashi na yi masa wani tambayoyi wanda za mu ƙara maimaita wannan tambayoyin. Amma bari mu je kai tsaye domin mu karanta abin da ya faɗi din, za kuma mu maimaita waɗannan tambayoyi da muka faɗi a comment section din wannan rubutun da yayi, wanda yake cewa kamar yadda wato kurumin dutse al-Imam Idris baya jayayya sai da hujja, to haka ma wato mabarnacin zaki Sheikh Baffa Hotoro galibi baya jayayya bai da hujja. Ga dalili ingantattu bisa fahimtar magabata na kwarai, yana da wato ƙarfin hujja akan maganganun da yayi akan mutuwar Sheikh Dahiru Bauchi. Abubuwa guda uku: zagin malamin bid'a, yayi wato shimfiɗa da cewa zagi ba ashar ba, sai kafa dalili da malaman da suka dogara da wannan zancen da kuma suka fassara wani hadisi wanda ya ce wai akwai Ibn Hajar, akwai kuma wato Imam Nawawi da kuma Ibn Baddal sun fassara hadisin wajabat da halaccin zagi da ambaton sharri ga mai kira zuwa ga wato bid'a idan ya mutu, sannan ya wato ɗabbaka abin da suka halasta yayin zagin da ba ashar ba. Ma'ana kun san akwai bambanci tsakanin ashar da kuma zagi, to suna ƙoƙarin halatta zagin ne. Kun san ai daga cikin malaman su ne suka ayyana cewa, suka faɗi wato mummunan magana kan cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa iyaz billahi wa yana zagi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhanin ƙarya ne, wallahi ƙarya aka yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ci gaba da cewa wato in dai mutum ba ashir, wato in dai ba ashir zaka yi ba, zaka yi zagi ne kawai ga wanda yake ya wato ainihin yi ɓanna ko kuma yana aikata bid'a, wato kuma ma'abocin yaɗa ta ne, wato shi abin da yake nufi kenan. Wanda ya ce wato rajulus su'i, wato duk da wato alafuza ne na wato aljarhu da aka wato samu magabata sun soki wasu da shi a babin aljarhu, amma ashar wato irin ashariya, kaji mutum yana ashariya, ka san akwai zagi da in ta fita cikin hayyaci ta ci gaba zagin, to za ga an kai ga ana ashar ga wanda ake kokarin zagi din ko kuma ake kokarin suka din. Yace wannan ashar din shine ba daidai ba, amma zagi daidai ne. Sai yace amma sai dai shin abin da ya aikata shine aula, abin da yafi wato ko barin hakan? Sai ce amsa, barin shine yafi, wato abin da shi Baffa Hotoro yayi shine abin da yafi ko a'a barin shine yafi? To za mu yi magana duka akai. Sai ya ce a'a barin shine yafi. Duka za mu bar wannan wato bayanan duka a ƙarƙashin wannan iya abin da muka karanta, saboda rubutun nashi yana ɗan tsayi ƙwarai da gaske. To abu na farko shine mu duba wato maganganunsa na sama. Na farko ya ce wato hujja, ma'ana duk abin fa da aka ce hujja ne to halal ne a yi shi. A baya kuma sai yana ƙoƙarin ya nuna cewa ko da a ce haka ne zancen da shi wato Baffa Hotoro yake yi, to amma ana barin halak dan kunya. A babi na da'awa, a tsari na da'awa gabaki ɗaya, da Baffa Hotoro da malaman izala da malaman ɗariƙa da malaman shi'a, wa ya kamata mu koma zuwa gare shi mu ga tsarin salon da'awarsa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarƙashin tambayan da na yi masa shine
ya ce Baffa Hotoro wato mutum ne wanda yake kawo hujja a lokacin da ya ƙalubalanci wani abu. Cikin jawabinsa dai haka yake. To ga tambayoyin da na masa na ce shin Baffa Hotoro ya zagi wato wasu malamai da yawa daga cikin malamansu irin su Albani, irin su Sheikh Jafar, ya yi faɗa da irin su Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da sauransu dai. Dukansu hujja yake da shi. Musamman ma maganar da ya yi akan wato abin da ya shafi Sheikh Jafar da Albani, ya kira su da 'yan ta'adda ne, su suka yaɗa ta'addanci, kuma ya dinga buɗe littafai yana kawo hujjojinsu a ciki. Don haka hujja ne. Tambaya na gaba shine shin tsarin karantar wannan da Baffa Hotoro yake kai, shin haka tsarin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Sunna ne hakan? Idan sunna ne, wanda ba sa tsarin karantarwar shi su 'yan bid'a ne ko ko a'a ahlus sunna ne? Idan kuma ahlus sunna ne wanda yake wato ba sa bin tsarin karantarwar Baffa Hotoro, to Baffa Hotoro shi dan bid'a ne da baya bin tsarin ahlus sunna? A fahimci wannan gabar da kyau. Karantarwar Baffa Hotoro sunna ne haka? To waɗanda ba sa yin irin karantarwarsa fa, su 'yan bid'a ne? Tunda dai karantarwar manzon Allah ai ɗaya ce ko? Kuma tsarin karantarwar ɗaya ce, tsarin isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ce. Duk wanda ya santa ita ce tsayuwa akan gaskiya da riƙon amana da kuma isar da abin da ya bayyana ya tabbata gaskiya ce. To tsarin karantarwar Baffa Hotoro shin sunna ne? Idan sunna ne, sauran malaman ahlus sunna wadda ba sa yi 'yan bid'a ne su? Idan kuma a'a Baffa Hotoro ba sunna bane tsarin karantarwarsa, wayannan malaman ahlus sunnan da muka gani wasu ba sa zage-zage irin nashi, shine sunna, shin to shi dan bid'a ne a wajen Abu Aisha? Sannan akwai wato tambaya ta uku shine game da cewa me yasa shi Abu Aisha bai kawo maganganun da ya faɗi irin wannan da kuma gazgata ƙarfin hujjojinsa a lokacin da yake magana akan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba? Me yasa bai gazgata shi lokacin da yake magana akan abin da ya shafi Albani, yana kiransu da 'yan ta'adda kuma yana buɗe littafi yana kawo hujjojinsa ba? Shin me yasa Abu Aisha bai gazgata shi a wannan lokacin ba? Ya kamata Abu Aisha ya gazgata shi. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma shine gaskiya idan gaskiyar aka nufa. Amma mutum ya rinka faɗin maganar da ba ta da asali, da a zahiri kana gani kai ka san ƙarya kawai aka gina akai. Kawai saboda dai kana da aƙida ka 99.9 na aƙidunku duk kusan ɗaya ne, ba ku da bambanci, kusan duk aƙida ɗaya ne. Dan inda kuka bambanta ɗan kaɗan ne, in ma wato an samu kenan, abin da nake nufi kenan. To kaga dan haka shine kawai kake goyon bayan aƙida ka, amma ba wai ka ce wai dan dalili ba maganar dalili anan ko kaɗan. Tsarin karantarwar su bai da alaka da karantarwar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ka duba a cikin maganar nan nashi, yana ta kokarin wai wani hadisi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da ban ji shi abin da shi wancan din ya faɗi ba, wato an zo wucewa da gawa sai aka ce, sai wasu suka faɗi mummunan magana, sai manzon Allah ya ce wajabat lahu, sai aka ƙara wucewa da wata gawa ana faɗin alkhairi a gare shi, sai manzon Allah ya ce wajabat lahu. To tambayar da nake so in yi anan shine, Abu Aisha ga babban kalubale, shin maganganun da sahabban nan suka yi wasu irin maganganu ne, irin na Baffa Hotoro ne da ya ambaci wancan magana, ya ɗauki magana mai kaushi ya gaya wa Sheikh Dahiru, ya ce mutumin banza, wai ya billahi, ya faɗi akan babban malamin musulunci wanda duniyar musulunci ta yarda da malintansa, ya ce mutumin banza ne, da irin kausasan lafazan da ya amfani da shi. Shin haka wancan sahabban suka yi, ko ko a'a sun ba da labari ne game da halin mutum, ko ko a'a sun yi zagi irin kalmar da ya faɗi? Idan sun yi zagi to shikenan sai Abu Aisha ya zo ya fito da zagi. Idan kuma ba su yi zagi ba shikenan sai mu auna mu gani. Sannan abin da ya faɗi shin su ne abin koyi, ko ko a'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne abin koyi, manzon Allah ne abin koyi? To kuma hadisi ya zo game da hanin zagin mamata, su suka dinga kawo wannan hadisan akan abin da ya shafi babban malamin su na dan Dutsen Tanshi. To kaga ashe wannan na gwada maka cewa son zuciya ne da san rai. Kaga wannan mai alfurkan nan dama already rikakken basalafi ne irin na ƙarshen, ka san akwai wanda wato a yan izala, ka san akwai yan haƙiƙa. Yan haƙiƙa su shine wanda kaɗan za a ƙara billahi lazi za su iya kashe mutane. Ya nan tsima da Allah bindiga kawai za su fara ɗaukar su kashe mutane, kamar irin Albani. Kaga shi Albani yana da voice ɗinsa, yana da bidiyon sa, yana nan na ije shi har abada insha Allah rabbi, ko mun daren dadewa na buƙaci wannan voice ɗin yana nan, ba zai tabbace mun ba. Ba voice bane, bidiyo ne, kuma shafin da suka ɗaura shafi ne na mai shago, su suka ɗaura wannan. Yana yanke hukunci wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi da Nasiru Kabara da suwaye ta safa, ya ce irin wannan dukan su hukuncin su kisa a wajen shi. Yana karanta wani shedanin littafi nasu na can na ta'addanci.
da kaga wannan yana gwada maka me, yana gwada maka kaɗan za a ƙara su ɗauki bindiga su fara kashe mutane. Dama kuma su a wajen su menene, duk mutumin da ya saba da su aƙida ya kafirta a wajen su kafirci irin tasu, to sunan shi mushriki kuma za a kashe shi. Kaga kaɗan za a ƙara su. To akwai ire-iren su, yaran su suna nan, to su ne irin masu wannan fahimtar. Yanzu ka kalli shi Baffa Hotoro da su Dr. Idris da duk waɗanda suke wannan aƙida, za ka ga da in izalan ma wanda suke aƙida su 99 sun haɗu, amma za ka samu suna wato kausa salafazai a kansu. Da haka shi wannan Abu Aisha ɗin shi ma yana daga cikin wanda irin ɗan ƙunar baƙin waƙen aƙidar wahabiyanci ɗin nan ne. Gashi fa mutum fa yana ganin gaskiyar ga ta zahiri ƙarara, ya san maganar da yake faɗi ƙarya ne. Me nake nufi da ƙarya ne? Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk maganganun da suke jingina su ce in ɗarika na faɗi, sun san ba haka suke nufi a zukatansu ba, sun sani, wallahi sun sani. Shi wannan Abu Aisha yana daga cikin wanda shi ma ya sani, ya san ƙarya ne. Yawa, wannan shine magana ta gaskiya. Sauran su ma suna daga cikin wanda duk sun sani, kawai dai suna ƙirƙirar zancen ne su faɗi saboda su kare ƙungiyarsu, saboda asali dama sun gini ne akan ko da tsiya ko da tsiya-tsiya. Kamar yadda Sheikh Jafar ɗin ya faɗi, ba abin da ya kamata wannan sunnan a tsaya ko za a yaƙi a kafa ta, irin wannan kalmar ya amfani da shi. To irin wajen su a wajen su wa'innan mutanen, to billahi la ilaha illa huwa, Allah ne bai ba su sa'a ba. Su Albani duk ba sun faɗi cewa za su yi luncin ɗan jihadi ba, akwai bidiyon shi da yake cewa za su yi luncin ɗan jihadi. Duk irin wannan maganganun duk suna nan. Da haka wannan maganganun suna nan a bayyane, a zahirance, kuma duk an san su, kuma duk ana ganin su, sun san kan ƙarya suke, sun san suna kare ta'addanci ne. Wallahi tallahi da ƴan izala sun samu ƙarfi a Siriya yadda suke kashe mutane, wallahi haka za su kashe mutane a Najeriya. Allah ne ya taimaki al'ummar musulman Najeriya, Allah bai ba su ƙarfi ba, amma wallahi da sai sun halaka mutane. Allah ya ƙara karya su alfarman Annabi Muhammadu. Kuma alhamdulillah ma ganin mutane sun fahimci addini, sun fara fahimta. Kuma daga cikin sharrin su, wanda na faɗa wa wani malami, mun yi magana ina ga babu daɗewa, kuma mun ƙara yin maganar da shi da daɗewa kafin nan mu yi wannan tashin da shi, mun yi maganar da shi tun shekara aru-aru, cewa za a kai matakin da in dai wannan wahabiyan suna nan, wallahi mutane sai su rinƙa barin addini. Dan Sheikh Jafar bai ba addinin musulunci ba, kwana-kwanan nan muka ga wata mata ta bar addinin musulunci ba. Ba a yaɗa hoto na ɗaya daga cikin malamai, wato me ake ce mishi da suna, ɗalibai na ƴaƴan wani babba a ƙasar nan yana ana cewa ya kafarta ba. Wallahi da ire-iren su ne. To in ka kalli mu'amalar mu da ɗabi'an mu da rayuwar da muke yi mu gaba ɗaya faɗa ake da rikici. Kaman kai ne fa a gidanku, mutum ya je yana cikin gidanku yana rayuwa, kaga shi karan kansa yadda ake ƙinsa, ake kyararsa, kawai sai kuma wani ya ce da Allah ka zo ga ɗaki na, ina da shi zan baka haya a gidan, zaka yadda? Wallahi ba za ka yadda ba. Da kuɗin ka kai na san dai ba za ka yadda ba. To haka fa abin da yake faruwa kenan a cikin addinin musulunci. Wannan shine, Allah ubangiji subhanahu wataala ya sa mu dace.